Tofa wata sabuwa yanzu sojoji sun samu gagarumar nasara inda suka kashe wasu 'yan ta'adda sannan kuma suka kama wasu, kamar dai yadda kuke gani wa'innan manya-manyan makamai ne da aka karɓa a hannun wa'innan 'yan ta'adda, kuma wa'innan 'yan ta'adda an kashe su ne a yankin Borno, wanda ake zargin lallai 'yan ta'adda ne na Boko Haram, wa'inda suna daga cikin wanda suka addabi wannan jiha ta Borno. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu zai ji irin labarin ta'addancin da 'yan Boko Haram suke a jihar Borno, wanda cikin watan azumin Ramadana lallai suka ƙwace wani ƙauye duka, wanda kuma lallai wannan ƙauye an turo sojoji da dama domin su yi gadin wa'innan mutane, amma kuma haka wa'innan 'yan ta'adda da Boko Haram suka zo da ƙarfin tsiya, inda suka kashe mutanen garin nan, sannan suka yi garkuwa sama da mutum 300, suka yanka sojoji yankan rago, suka dinga ƙwallo da kansu. To sai dai kuma daga baya lallai rundunar sojojin Najeriya sun tura dakarunsu zuwa wannan guri, inda suka je suka fatattaki 'yan Boko Haram, sannan suka ƙwace wannan ƙauyen da 'yan Boko Haram suka ƙwace a hannun sojoji, aka dawo da shi kamar yadda aka saba. Sai dai ko da wani lokaci shi dama irin wannan harka na ta'addanci a ƙasar nan tamu Najeriya lallai ba baƙon abu ne ba. 'Yan ta'addan nan sun riga sun saba yin sa, ko da wani lokaci su kawo hare-hare na ta'addanci, su kama mutane su kashe haka kawai babu dalili, su ma a kama su a kashe su. Kullum abin da ake ta fama da shi kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma lallai 'yan ta'addan nan muna fata Allah ya ɗora su akan hanya wannan harka na ta'addanci, lallai su daina yin sa, su dawo ma gaskiya ɗanɗa. Domin dai yanzu a wannan rayuwa da muke ciki, kama tsaya ka riƙe gaskiyanka, shin yaya ƙarkenka ya ƙara ke, barantana kuma yanzu ka ɗauki son zuciya a matsayin abin da shi ne za ka yi. To lallai ina ga ka ɗauko layin da bai taɓa bulle maka ba, tunda yanzu 'yan ta'addan nan yanda suke kama jama'a kullum suna kashewa, su ma fa haka ake kama su ana kashewa. Ni dai ban ga ribar yin wannan abu ba, wanda dai duk wannan faɗi tashi da ake ta yi, lallai su 'yan ta'addan nan suna yi ne domin dai kawai su samu kuɗaɗe, ba don wani abin sa suke irin wayannan abubuwan ba. Wanda kuma asalin 'yan Boko Haram kowa san cewa a lokacin da suka fara ta'addanci a ƙasar nan tamu Najeriya sun fito ƙuru-ƙuru ne a wancan lokaci, sun nuna cewa lallai su wannan harka ta'addanci da suke ba wasu na yin shi wani a matsayin ta'addanci, a'a lallai su suna yin shi ne a matsayin abin da ya shafi kamar kasuwanci. To amma kuma sai gashi daga baya yanzu sun mai da shi abin harkar ta'addanci ƙuru-ƙuru, wanda kuma a wancan lokaci babban malamin addinin su Sheikh Muhammad Yusuf, lallai wanda aka san shi lallai har ma fitowa yake yana yin wa'azi akan cewar lallai duk wani abin da ba daidai ba a gyara shi da daidai. To sai kuma gashi yanzu lallai wannan wa'azi da yake kafin a kashe shi ya zama wa'azi ne wanda lalle bai musu amfani ba su kansu 'yan Boko Haram. To barantana ko mutane da suke kama su ke kashewa, lalle mana wa'azin su yi mana amfani, tunda kullum mutane suna kama suna kashewa ne, kuma abin da zai baka haushi suna da awan cewa lalle su musulmai ne, wanda kuma an san in dai musulmai ne na kwarai lalle ba su yarda da haka ta'addanci ba, ko ba su taba yin sa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Jama'a yau labaran namu guda biyu ne, ɗaya mai daɗin ji ɗaya marar daɗin ji, saboda haka za mu fara da marar daɗin ji, in ya so sai mu ƙare da mai daɗin jin don ya wanke mana baƙin ciki da haushin da muka ji. Labari marar daɗin jin shine sojojinmu na Najeriya guda 9 sun rasa rayuwarsu sanadiyar yin hatsari a garin Mandara Gero da ke jihar Borno State. Wannan al'amari ya faru ne ranar 26 ga watan 3 2026, kuma abin tausayi daga ciki shine a cikin wa'annan sojoji da akwai sojan da yake zumuɗi ya je gida domin an yi mai bisharar cewar matarsa ta haihu. Ya karɓi pass ya tafi domin ya je ya ga abin da aka haifa masa. Kun san cewar soja baya tafiya sai an bashi pass. So duka wa'annan sojoji sun samu pass, kuma Allah ya kaddare su da rasa rayukansu sanadiyar yin hatsari. Ko ma dai me ya kwasin hatsarin, muna addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta musu, yadda suka sadaukar da lafiyarsu, lokacinsu, tunaninsu, iliminsu, komai nasu domin kare wannan ƙasa tamu. Muna addu'ar Ubangiji Allah kare su da azabar kabari, ya haskaka musu kabarinsu, ya sa aljanna ce makomarsu dukkaninsu. Sannan kafin afkuwar wannan al'amari, ranar Alhamis 'yan Boko Haram sun kawo farmaki shi wannan gari na Mandara Gero, sun kawo hari a inda ba su samu nasara ba. Saboda haka
da jin cewar an yi wannan accident sai suka sake yi tawaga a tunaninsu duka sojoji ne suka rasu suka dawo wannan gari. So labari ne daɗin jin shi ne shigo wasu wannan gari ke da wuya, sojojinmu suka ci kutumar ubansu suka fatattake su suka gargaje su, sun kashe sama da mutum 9 a cikinsu, kuma sun samu nasarar rikwabarin manya-manyan makamai AK-47, AK-44 da irin gurneti din nan na harbo jirage kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan da muka samu ku shot, wanda sojojinmu suka yi rikwabari. Bidiyon ba zai sawu a nan ba saboda dokokin TikTok da Facebook, amma kana so ka ga gawawwaci na waɗannan 'yan Boko Haram da makaman da sojojinmu suka yi rikwabari, ka bi ni kan channel ɗina na Telegram za ka ga cikakkun bidiyoyi. Idan yau ne kake fara kallon bidiyo na, za ka samu link ɗin Telegram ɗina akan bayo na idan a TikTok kake kallo na. Idan kuma a Facebook kake kallo na, za ka samu link ɗin a cikin comment section na wannan bidiyo. Idan kuma a Instagram ne, shi ma za ka samu link ɗina akan bayo. Daga ƙarshe jama'a, mu ci gaba da sa sojoji a addu'a. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su kariya, ya ci gaba da kare ƙasarmu.